Assalamu alaikum masu kallo barkanmu da yau. Barkanmu da saduwa a cikin shirinmu na mazanjiya. A har kullun shirin mazanjiya shiri ne wanda ke kawo muku muhimman mutane domin tattaunawa saboda ba masu tasowa ƙwarin gwiwa domin ganin an yi koyi da su gaba. Kada ku manta kuna tare da ni Samisu Muhammad Husaini, muna kuma tare da baƙonmu wato ambasada Haliru Sha'aibu. Ambasada barka da zuwa. Barka da zuwa. Shirin mazanjiya kada ku manta shiri ne wanda tashar mu ta Equity TV take kawo muku, inda ni Samisu Muhammad Husaini nake gabatarwa. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu tsunduma cikin shirin. Ambasada, a farko masu kallo za su so su san takaitaccen tarihinka. A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala rasulillah sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu. To, cikakken sunana shine Haliru Sodengi Shu'aibu. Ni an haife ni 1958 a Zariyar Kalakala cikin Koko Bisa Local Government a jihar Kebbi. To, na shiga primary school a nan cikin ƙauyen Zariyar Kalakala a January 1966, wanda yake na gama a December 1972, lokacin na shekara 7 akwai primary. Daga nan na zo Government College na Sakkwato, wanda ake kira Nagarta. Shi ma na yi shekara 5 nan, kuma aka ci nasara aka ci abin nan jarabawan WAEC. To, daga nan na je Polytechnic Kaduna, amma kuma dai ban tsaya ba sai gashi an buɗe Sokoto University, wadda yake yanzu ita ce Usman Dafoe University. To, mu an na farko prelim, sai na dawo muka faɗa prelim, na yi abin nan prelim medicine, kuma dai kuma ƙaddara ta Ubangiji, kuma sai na canza. Ƙarshenta dai na yi shekara 5 da digiri ɗin na farko shi ne a kan management. To, daga nan na so kada in yi NYSC, sai na tafi makarantar sojojin jirgin sama a Kaduna. Sai suka ce ai na yi da wani abokina marigayi, Allah ya ji kansa, Ibrahim Mai Shanu. Sai muka biya don kan mu yi NYSC, tunda shi ma National Service ne, bauta ne na ƙasa. Sai suka ce ai mun yi girma, ba su ɗaukan masu digiri, sai dai in aikin ƙasa za mu yi ba aikin sama. Muka ce a'a, daga nan sai muka wuce NYSC. To, lokacin nan 1982 kenan. To, kun san lokacin Najeriya ɗin tana da dama sosai. To, daga can NYSC masu ɗaukan ma'aikata na gwamnatin tarayya suka zagaya. To, shi ni sai na zaɓi wato ma'aikatan hulɗa da ƙasashen waje. Bayan NYSC muka dawo nan Sokoto, aka ɗauke ni a wato ma'aikatar cinikayya. To, muna nan sai dama lokacin nan idan ka yi jaraba, to, ga jarida za ka dubi sunanka. In sunanka ya to a jarida, to shi kenan. In gwamnatin tarayya ne sai ka ɗauka ka tai Lagos. To, bani mantuwa Concord, wata jarida ta marigayi Abiola, na suna na ya to, na ɗauka lokacin nan kwamishina ɗinmu na yana abin nan wato ƙarƙashinsa akwai jihar Kaduna, Sakkwato, da Niger. So, a ƙarƙashinsa. So, saboda haka duk wani wanda zai aiki gwamnatin tarayya, to sai ya je marigayi sarkin malamai Aliyu Maru. Muka ɗauki jarida muka tafi muka gwada masa, sai ya ce to shi kenan, mu tafi wajen ofisa da muka je. Dama ofa ɗinka a shirye yake, aka ba takarda. To, kun ji sai nan na fara aiki da ma'aikatan ƙasashen waje. To, taƙaice a cikin wannan mirsu ina wato yi aiki ƙasashe inda waɗannan zauna guda 8. Bayan tafiye-tafiye da wasu ayyuka wasu ƙasashe. Na zauna Jamaica, na zauna Saudi Arabia, na zauna Spain,
na zauna Libya, na zauna Douala, Cameroon, sun na zauna Sudan. To takaitaccen abin nan bayani na ake na sai ni kuna neman wani abu. Masha Allah. So ambassador a iya takaitaccen tarihin da ka ba mu. Eh. Waɗanne irin darussa ne ya kamata shugabanni su yi koyi da su? To shi shugabanci tunda akwai darussa da waɗanda suka gabata me sun ka yi wanda aka ce sun taka rawar gani nan kusa-kusa mu a matsayinmu na musulmai ba sai mun fara ma da annabawa can ba nan kusa-kusa ga su saddauna ga su tafa a balewa. Idan ka ce shugabanci haka son ka yi to ka bar tunanin kasuwanci ko tara kuɗi sai ka fuskanci al'umma da buƙatocinsu. To shugabancin yau lalacewan da ya yi shugaba shi a babban ɗan kasuwa. To kaga yana ɗan kasuwa daban shugaba daban inda yana al'umma ne. Shi yasa babban wato philosopher Socrates ya ce in kana son shugabanci bai kamata ma kana da ɗaya ba saboda kada ka yi son kai. So yau abin da muke fama da shi kenan son kai na sha'anin shugabanci. To saboda haka shugabanni sai su koma ga tarihi shugabanni ingantattu da suka gabata. To sai mu kwaikwayi halinsu to sai ga an zauna lafiya. Mun dai primary ɗaya abban ya Sokoto ba amma dai mun zo mun iske Sardauna wannan gida na shi in ba yanzu da a gyara ba gidan ƙasa ne ba da wani gida. To amma yanzu za ka ga shugaba in ka ɗauka tun daga local government chairman har zuwa gwamna shi gama shekarunsa ko hudu ko uku ya yi local government wadata. Haka gwamna ya gama shekarunsa hudu ya yi jaha kuɗi kun ga na shugabanci yake nan. To abinda za mu koya shi ne cewa su shugabanni inda suna son a yaba su a jinjina musu to sai su yi adalci su fuskanci al'umma. To shi ne. Na'am. Masala a iya takaitaccen bayani da kai muna akan shugabanni a iya kuma jirga-jirga ta yawace-yawace da kai na ƙasashe. Haka. Wani irin ainihin abu za ka nuni samu za ka ba mu kamar ya zan wani irin haɗin kai na shugabanni na Afirka za ka ɗaya mana takaitaccen bayani. To ka san ba shi haɗin kai na shugabannin Afirka har yau da za mu koma ga sha'anin shugabancin an yi waɗancan da tun kafin zuwan shi ɗan mulkin mallaka. To mai yabo ko kuma abin nan mawaƙi Abubakar Ladi Nazariya ya ce matsawan ba a so juna ba an yi na'am ya ce ƴanci bai tsine na komai ba. To in kun ka dubi haɗin kan Afirka wato sassa-sassa na Afirka an raba su mu nan ta yamma muna da ECOWAS. In ka koma can wajen gabacin abin nan akwai East Africa in ka koma can akwai Southern Africa akwai Central Africa to duk waɗanda suna da ƙungiyoyinsu. To ta nan zumuntar take ta nan kuma suke kwaikwayo tsakaninsu saboda haka mu ECOWAS nan mun wuce sauran wato haɗaya ɗin ta wasu nahiyoyi saboda kamar yanzu mu ECOWAS kaga hannun kai muna da passport ɗaya. Yanzu aka je Niger ko Ghana ba sai da visa ba. Yanzu abin da ya rage muna kuɗi akwai eco currency yana nan tafi. To idan an same shi to kaga har mun wuce wasu ƙasashe da yawa kamar ƙasashen Laraba su da yake wajen 21 kusan addini ɗaya harshe ɗaya al'ada ɗaya amma rarrabe suke. Yanzu aka in mutumin Egypt zai je Saudi Arabia sai da visa mutumin Saudi Arabia zai je UAE Dubai ko Qatar ko sai da visa haka kudadensu daban-daban ne. To wannan kenan saboda haka kaga bayan waɗannan kashe-kashen akwai AU wato African Union. To
saboda haka abinda waɗannan ƙungiyoyi manufarsu sun ka abinda ba sun ka ayyana to wani lokaci da shi za su je in ana taro a AU sai ya zamanto sun zama wato ƙungiya gehe ɗaya saboda haka sai su ƙasa ta gabatar da nata da ba sannan kuma matsayin su na ƙungiya su ma su gabatar da nasu to can za su rika wato haduwa ana ana shawara da matsalolin su to matsalolin Afrika kusan munan Najeriya sai a jinjina muna saboda duk kasashen Afrika babu wanda ya kai mu matsala na kaman kabilu da harsuna da addinai na san lokacin da ina Libya ambasadan Kenya muna magana yace ai su mamakin mu suka yi Najeriya har yanzu ga munan hade ga kabilu sun yawa ga addinai sun yawa ga harsuna sun yawa so su mamakin mu suka yi to kaga in ka dubi kasashe na Afrika wasu wadanda kaman duka dubi Rwanda lokacin shekara 2000 annawa ne wanda tsakanin Hutu da Tutsi cikin wata daya an kashe mutum wajen 800 da wani bambancin su kawai kabilanci kabilanci amma ku dubi nan mu dai mun taba yakin basasa wanda yake kuma tun lokacin nan to wato hadin kan Afrika Najeriya in muka wato natsu to mu za mu dauki shugabanci wannan babu gaddama a ciki saboda don me kaga yawan mu to ni'ima ne gare mu sai dai muna wani lokaci muna wato kaskanta shi na idan ina son wani mukami sai in amfani da ko addini ko harshe ko bangaranci amma in muka koma mu wato mafahimci al'amuran mu to sai kaga mun dauki shugabanci Allah in ka dubi saboda yawan mu muna da kasuwa kusan duk abin da ka kawo Najeriya ana laƙubi shi matama da batun abinci to saboda haka idan Najeriya za ta tsaya su shugabannin su yi adalci to za mu dauki shugabanci saboda haka haɗin kan shugabannin Afirka ka san ko wace ƙasa da ta matsala saboda haka ya dogara tsakanin su can wanda sun ka fahimci juna amma mu yi aiki da abu daya kamar yanzu kun ga munan Najeriya mu tsakanin mu nan wani lokaci sai mai ta fada mai ta zagin juna amma su yan siyasan can su sun san mahada to ka gani to abin da yake kenan insha Allah awa baya mu ta gaba irin ya wace ya wacin da ambasada ya yi a kasashen Turai da Afirka ya nazarci abubuwa daban-daban a shawara wa'anne irin hanyoyi ne hake ganin za a bi wajen magance matsaloli na yankin Arewa to a yankin yanzu ka ce matsalolin yankin Arewa kila sai ka hishe su amma ni ga kila wanda nika tunanin su kila ba haka kai tunanin to matsaloli kamar irin wa'anne sun ka shahi Arewa kamar tazan kamar irin baya wajen gudanar da wasu al'amura haka na mutanen su to har yau dai sai mu koma ga shugabanci idan ka dubi matsaloli ina aiki har yanzu karkashin professor Shehu Ahmad Sa'id Galadanci to a kan lokaci yana don yakan zaune she ni faɗa mini wasu abubuwa lokacin tun lokacin Sardauna ina jin 1958 tun lokacin nan Sardauna ya fara kalubalantar matsalan malaman zaure da almajirai to abin nan juyin mulki da aka yi shi ya kashe abin ya katse abin saboda haka ita shi shugabanci ai tsari ne Allah ya sani sai me aka nufi da tsari ko kafin dan mulkin Malaka Bature ko Nasara Shezo ya iske mu muna da tsari muna hali na musulunci ya an ce tsari akwai shugaba akwai abin nan da ake cewa malabu din sa masu bi masa akwai malamai akwai alkali da sauransu to dan mulkin Malaka ya zo yayi nasa amma bai kawo da wasu ba to in ka lura
ko in ka dubi halin da ake ciki yanzu na tsarin gwamnati tun daga karamar hukuma jaha da gwamnatin tarayya to inda za a bi tsarin ne aida abi zai aiki yanzu ka dubi karamar hukuma wanda yake kaga nan ne a ce mutanen kauye suke kusa da gwamnati suke kusa gwamnati to amma waɗannan gwamnati bai ta kai ba ta kai to lokacin da mun ka fara karatun primary har secondary an kashe Saddauna amma mun iske birgishin wato tsarin sa su sun ka sa mun kai karatun boko ba menene tsarin sa makarantan primary da secondary dole ne kuma kyauta dole da ma'anar cewa idan baka kai yaro makaranta ba ko kace ka haishe shi ana iya daure ka kai ubani kai ku iyaye haka tsarin yake akan sa na san lokacin da muka gama primary yi ba so in tai secondary ba aka dan taka ya ne wani waje to karshen ta tabo da ni ba san mahaifina ba to wan mu shi an ka kai alƙali dole ya hiddo ni an ka dawo da ni to kun ga yanzu babu wannan babu karatu ne kai ka san dabara baka da lafiya kai ka san dabara shari'a ta same ka kai ka san dabara to saboda haka idan da a ce gwamnatin za ta dawo to da tsarin yana nan sai dai wato kaddamarwa kamar yanzu jiya ina gidan sarkin musulmi bayan sallar juma'a idan iske mutane canjin to sai na fahimci bayan na gama abin da kai sai na fahimci sun zo a ba su abinci me yasa su ta gidan gwamnati ba kaga tsarin da ne sun ka dauko har yanzu gidan sarkin musulmi ana cidda mutane na'am ba su ta gidan gwamnati ba amma in ka ta jiya wajen ya shiga cin saboda haka malam Sanusi idan za mu koma ga wato sha'anin tsari to kaga yanzu da bi irin yara almajirai da muke da su da sannan kullun sai karuwa suka to da a ce za a yi tsari ni ganawa shawara abin da naka tunani lokacin da dawo daga turai 2002 to muka hadu da malaman jami'a nan muka ce to ya za mu yi maganin almajiranci nan rinjin sambo muka ɗauki lokaci muka shirya wani tsari ya tsarin shi ke muka ce to lokacin nan rinjin sambo babu yan haya sosai kowa gida ga gani gidansa ne muka ce to za mu bi gidaje mu ce musu ga tsari so muna son mu fara kashi na ɗaya shine cewa a kowane gida bayan mun riga mun ɗauki ƙididdigan a makarantar ne allo da muke da suna ce to kowane gida ka ɗauka makanka in guda kaka ya ɗauka almaji ka ci shi kowane yi ne kowane ya je bara ba na'am in biyu kaka ya ɗauka amma ka san cewa babu kasawa na'am in biyu kaka ya ɗauka ka ɗauka in uku kowane kaka ya ɗauka kullun ka ci shi har ran da ya gama karatu mun ka zagaya mun ka ta ni ne mun da ta lokacin marigayi Liman Usman na'a kaga akwai wato wadanda a ciki malamai su sarakunan na'a sai a ce masu hali na rinjin sambo wadannan guda uku mun ka fara da Liman yace abin da kyau amma sai da wuya so kusan ba mu samu hadin kan malamai ba na je wajen na ta yi wajen marafa da sarakuna a ta yi wajen su ma dai su ga abin kamar bashi yi wa saura masu kudi muka zagaya shi ma abin ba mu samu hadin kai ba ta muka koma wajen shawara ya za mu yi muka ce to bari mu gani cewa mu yi abin da aka ce ma kwandon abinci food basket shi ne tun da muna da babban masallaci mu nemi izini mu tara abinci su waɗannan almajiran ya zamanto da sun taso da makaranta a lo da safe sai masallaci su ɗauki abinci haka in sun nemo yawon da suka yi da rana akwai wajen cin abinci
idan dare yayi sun kare karatu akwai wajen cin abinci. To muka ce sai mu yi haka na shekara ɗaya ko shekara biyu din zai yi. Shi ma bamu samu haɗin kai ba. Mun so da tsarin mu inda wannan ya ci gaba. Na'am. To su almajiran nan za mu je mu yi magana da teloli. Na'am. Da masu walda, masu plumber. Ma'aikatan hannu cewa mu je mu yi abin da ba sulhu da malamai cewa Allah su haƙura da abin da yara ka kawo musu. Idan suka tashi karatun sahi mai zuwa koyon telesi. Ko ta shi yaro ka sauka Qur'ani to yana da wani abin yi. Yana da abin yi. Shi ma ba mu samu haɗin kai ba. To a kan shi ne da ba mu samu wannan ba sai muka yi wannan makaranta community. To community wato niyyar mu a community duk yaron da ya ƙare primary ya san addini a cikin gwargwado. To saboda haka daga nan in zai tafi secondary muna son idan yaron da ya ƙare primary community to in har zai je karatu gaba daga engineer ne likita ne menene to ya san likita ne musulmi sosai. To shi abin nan shi bai aka ce sanadiyyar buɗe community. To buɗe community ɗin kusan duk na rinjin sambo ni ne na zagaya gidajen mutane su yi hankuli su ba da yara don ko lokacin ba a son a ba da iyaye ba a son yara su kai makaranta. Shi yasa kusan na rinjin sambo ba mu gidan da ba sani ba. To da farko mu samu don ba mu da waje inda za a fara. Ko ina muka je neman haya sai a ce a yi 'yan makaranta ne za su ɓata muku waje. Nan federal housing mu mun ka fara ɗaukan gida na rinjin sambo ya kai 2,500 a shekara. Amma gida rinjin sambo daga 2,500 ne 3,000 ya mu an ka kai 2,500 saboda ƴan makaranta za mu sa za su fata waje. To ka ji tsarin da mun kai tun wannan lokacin amma ya ci tura. Na ai maganin almajiranci saboda ya dame mu. Kaga yaro baka san ajiyar da Allah ya cike ba. Amma gashi nan bai samu dama ba. Kaga shi kenan. Kenan bangaren iyaye ma sun ba da haɗin kai sosai wajen taɓarɓarewar da duniya. Ware da gaske. Ware yanzu za ka kamar yanzu mu da a can Abuja irin wajen Suleja ya ka je in ka ce yaro na bara ina ka hito ya ka ya ce ya hito wajen Zamfara ko irin Sakkwato ko Kebbi ko ya hito da ka. Ga su nan dai ƙara ƙanana. Ba ka san ajiyar da Allah ya nan ba. Ya ce za ku samu tarbiyya na karantarwa ba ka san abin da Allah zai so a nan ba. Amma ga shi ba a samu wannan ba. Masu kallon mu idan yanzu kake zuwa ga akwatin talabijin ɗinka kada ka manta kana tare da shirinmu na mazan jiya wanda a yau shirin mazan jiya ya samu babban baƙonmu watan ambasada Haliru Sudangi Shaibu wanda a yau nake kawo muku Sanisi Muhammad Husaini. Kada ka manta akwai YouTube channel ɗinmu wadda take Equity TV Sokoto sannan kuma muna da Facebook channel namu na Equity TV Sokoto. Ba tare da ɓata lokaci ba ambasada kamar yadda ka yi bayanin tahiye-tahiyenka na ƙasashen Turai da ƙasashen Afirka ka samo darussa daban-daban. So a lokacin watan tsohuwar tahiya ta APC ta gwamnatin Buhari a wannan lokacin mun ji kishin-kishin an neme ka saboda a je wajen wannan tahiyar da kai kuma hatsam sai zan an kai ta dibi ba a gan ka gaba-gaba wajen wannan tahiyar ta wancan lokaci ba duk da cewa ana hasashen za a samu kamar ci gaba sosai idan aka jin kai ka wurin tafiya. To ai mun me za a cewa ai mun taka rawa hadde shi gwamnan Kebbi shi a ce kuba gudu abinnan shi mai ake takara na biyu da ya yi. To ni ba ɗan siyasa da irin haka nan ba ni ma'aikacin gwamnati ne kuma kowa ka san ina da fahimta saboda yake sai ta yarda da su. To da a gama wannan siyasan ya koma na biyu. To
akwai kyabi investment din da sauraki ne ko wani abu haka to ya mutu sai yace na son a tashe shi sai an ka biyo ta professor Mikael Usman Afojo to professor Mikael ya karantar da ni sai yazo ya same ni nan gida yace wani to kaga tunda kai retire sai ku dawo gida don san inda za a taimaka mutane nace menene yace gashi gashi nace to zan amsa amma akan sharadi biyu na farko ba za a dauka mini ma'aikata ba na biyu za a bada kuɗi tashi shi to akan waɗannan sharuɗan har yau ba ta tabe su a je wajen daukan ma'aikata kaga sai ɗan siyasa ne sai a turo maka rukuta kar a ce wai ita karɓan kuɗi to idan suka yi wa haka nan me aka ce baka ci kashi baka yi aman tsoka to ka ji abin da faru to a can gwamnatin tarayya da lokacin da shagari Allah ya masa rasuwa Allah ya ji kansa surukinsa shi professor galadanci da yake na aiki karkashin sa tun a Riyadh yana ambassador to da yazo abin nan ta'aziyya sai ya yi mini waya ce ina nan yace yanzu na zo muka kebe kamar haka yace ga abin da shi ka so in yi mai kuma Abuja ya rika masa National Mosque layi shu ka sa abin da baya cikin tsarin ka layi shu na ce to ran ka yadda tunda ka sa abin da hitilan ka baka ga kowa ba sai ni to duk abin da a tsari na na aje to kaji komawa na Abuja da haka ina National Mosque matsayin director kudi da kuma tahiyar da al'amura da bade ma kaji tahiyar APC so ambassada kowace rayuwa take tare da nasarori da kuma kalubalanta a rayuwa wa'anne irin nasarori ne kake dubawa ka hasko wa'anda aka samu a rayuwa to ka san shi abin nan ma'aikaci a matsayin na ma'aikacin gwamnati to duk wanda yake aiki da ma'aikatan hulɗa da ƙasashen waje to burinsa ya zama ambasada to duk abin da ka yi in baka zama ambasada ɗin nan ba an ka baka takarda to abin bai yi ba to kaga sai na yi abin da aka sayi ma consul general tukunna a Douala Cameroon daga nan an kai mini ambasada zuwa Sudan to kaga manyan nasarori kenan a cikin aiki na to kamar yanzu a Douala da naji dama mu idan muka je ƙasa na farko ɗan Najeriya da ƙasa to na ta yi Cameroon Douala sai na kasa mutanenmu kashe uku ‘yan Najeriya nan ba batun ba neman kaka yi musulmi ba ko wani musulmi ba kawai dan asa aka nema Najeriya matsawan kana da Najeriyan passport da sai na kasa su kashe uku na farko masu aiki bankuna da kuma wurare na gwamnati na farko kenan na biyu ‘yan kasuwa na uku manomanmu ‘yan Najeriya na macen suke noma da masu noma tudu da masu noman ruwa makama kifi kenan to sai na haɗa su muka yi mitin na ce musu to ku ‘yan kasuwa da masu ma’aikata kuna da sarari amma manomanmu ba su da sarari ya za a yi ku taimaka musu kamar wata masu noman tudu shin tarakto za ku sayi musu da taki da menene loan bashi za a ba su ko kuma gudunmuwa za a ba su haka masu noman ruwa jirage za a sai musu da raga su ma bashi za a ba su ko abin to ban gama wannan tsarin ba sai an ka mili ambasada kuma wanda ya gaje ni shi kuma ba kaga ba tsarin kudai ba ba tsarin kudai ba to wannan kenan Sudan da na tafi sai na ga ashe duk duniya babu inda muke da ‘yan Najeriya irin da ya kai Sudan
Sudan wannan. Sudan. A'a. Banta da wanda Turai ko America inda dai muke da ƴan Najeriya. ƴan Najeriya. To babu inda kai Sudan. Don me? A lokacin nan yawan Sudan duka wajen miliyan 30 ne. Miliyan 10 ƴan Najeriya ne asalin su. Saboda haka Sudan kada ka ga mutum da katon rawa ne ka je ka yi wani gulma da Hausa ko Hillanci ko Kano. Kila shi na ya buga ma sai ka abin nan. To da na zo sai na ga matsala biyu da ƴan makarantar mu na su daga Najeriya da kuma su ƴan Najeriya din. Makarantar ƴan Najeriya shine matsalan su idan kahin ka samu visa daga nan sai ai maka wani jarabawa test na wani abin da aka ce hepatitis B. Sannan a baka visa to ko ka tai can in ba a same ka da shi ba sai sun yi nasu. To idan ka wuce ko wani shekara ana yi. To idan shekara ta dawo aka yi aka same ka da shi shikenan karatunka ya fara. Ko da kana da can garin. Eh ko da kana can garin. Na zo na iske wannan matsalan sai na fara da minista lahiya nasu. Na ce musu wannan dokanku ne idan mutum ya kamu da ciwo nan a kore shi ce a. Na ta yi wajen WHO World Health Organization. Na ce akwai wani doka ne na abin nan na duniya cewa idan wanda ba ɗan ƙasa ba ya kamu da rashin lafiya a fije shi suka ce a. A inda ƙasan ya kamu da rashin lafiya to sai a mishi magani. Sai in shi ya zaɓi haka. To can ministan na cikin gida shi adda ƙarfi minister of internal affairs kenan ya nemi izini in gan shi sai yana ta doji sai wata rana muka haɗu wajen wani abubuwan taron mu na masu diplomasiya sai na gan shi na ce honorable minister ka ki ganin ambasadan Najeriya ya ce shi bai ci na ce to na ne bai ganka ka ki bani ya ce in masa uzuri da gari yawa sai ya aiko cewa wancan yana limana sai na tai da officers ina guda biyu a zo na ce masa ga abin da ya kawo ne dokanku ne ya ce ba dokanku su na ce to saboda haka sai ka ba da sanarwa cewa daga yau dan makaranta ba dole ɗan Najeriya dan makaranta idan ya zo ba shi da wannan rashin lafiya idan shekara ta dawo aka gwada shi yana da wannan rashin lafiya Sudan kenan ya kama rashin lafiya saboda haka sai ko a yi mishi magani to nan muka sa hannu an ka aika mu jami'o'i ka ga ne an kai maganin wannan ai nasara kenan madalla to na biyu da a ce malamin Sanusi ɗan Najeriya sun ɗauki fannin karatu da yanzu da Sudan ko da haka nan ma dai su sashe wani sashe su a da Sudan to ba su damu sun ɗauki Sudan zango daga nan su ta yi Saudi Arabia su yi haji ko su zauna can ko kuma su dawo gida to sai an ka samu matsala wasu in sun ka ta yi Sudan ɗin zango an kasa wucewa wasu sun ta yi sun dawo sun kasa dawo sun kasa isowa so kajin da su kai yau sai wannan ya zama masa wata santa ta to sannan abin ban sha'awa ba babban birnin Sudan kawai suke Khartoum ko ina suke cikin Sudan san juna ziyarce su. To da na zo na ga haka da yake ita Sudan ta ba da daman ka rika fasfon biyu da nata na wata ƙasa. To saboda haka su ɗan Najeriya na farko sai na buɗa musu cewa duk wanda ka zo ka son ya taho Najeriya ya ziyarci ƴan uwansa ba mu sa tsanani ba ka ba da visa. Idan ka ce ga ɗan uwanka ga wayansa sai mu kira kai ne dan uwa ne ya ce babu wani abu sai kawai a baka visa ka zo Najeriya na farko kenan na biyu sai muka ɗauki matakin su zo mu ba su passport ɗin Najeriya ka ga in ku ta yi zuwa Najeriya sai su je Salim Ali babu wahala ba sai sun zo embassy ba to kaga wannan shi kuma aka ci nasara nan so sannan na uku shine da na tafi rangadi to ko wanda jiha na tafi na yi samu haɗuwa da gwamna ɗin sai ce masa to ga ya kamata ka sa ƙaimi ɗan Najeriya su kai yaransu makaranta. To shi ma wannan dai an fara ko da na taso. Lallai an samu nasara. To wannan kenan sannan hulɗan Najeriya da Sudan ka san ya daɗe.
hade ta wajen ilmi ilmi sai abubuwan sun kai kasa mun mai da hankali wani waje kuma sun mai da hankali wani waje amma ko da haka nan hurda ta iyalai tunda akwai ɗan Najeriya da yawa wanda asalin su yana da Najeriya so wannan bata katse ba to ya zamu harhado shi tunda akwai yarjejeniyoyi da ake rubutawa a takarda a sa hannu to ne kokarin mun ka farfadar da su mun ka rayar da su yarjejeniyoyi din kamar na wajen sha'anin karatu na wajen sha'anin kasuwanci sha'anin ga sunan dai to har minista namu ya tafi abin nan Sudan ya ga hukuma abin nan na Sudan an ka sa hannu an ka rayar an ka sake farfado da abubuwa to wannan kenan to in muka dawo nan gida nasarorin shi ne kamar wannan na riga na faɗe shi can baya na batun almajiranci da muka so mu da aka so a yi fara daga nan rinjin sambo da a ce mun ci nasara to sai ya bazo cikin Sokoto daga nan ya je abin nan to amma abin ba turwa ice ɗaya baya daji dani da malaman jami'a ne su abin nan kaga su masu su abin nan Professor Umar Labdo su a duk da su an ka zauna lokacin an kai wannan shirfiɗa to kaga ita wannan makarantar dai har yanzu tana nan amma wani lokacin na tangal-tangal ka gani don lokacin da farko mu ke tara kuɗi mu biya malamai to har yanzu makarantar tana ɗin makanta to mu muka tara kuɗi aka har wannan ginin da aka yi aka yi ginin sannan daga baya aka fara samun gudunmuwa to kaji dai nasarori ta sai wanda mun ka dubi yan makaranta da aka tallafa ma wanda duk zai ji ko a nemi masa admission daga nan kila a bashi kuɗin registration na farko wannan kuma suna da yawa masha Allah to kaji nasarorin da aka samu to bangaren kalubale ne to kalubale kan san ita rayuwa ko ina tana nan da na ta kalubale to kaga wajen aiki dai saboda ni wanda nake kallon al'amura kullum in na kallo yaya wato ma'aikata hajji waɗanda aka sanka za ka taso da su mai suka koya wajenka ta wani lokacin ina samun saɓani ƙwarai da waɗanda a sama na da kuma waɗanda a ƙasa na sama su ga da suka kallon abu ni kuma sai in ya zama to mun samu saɓani saboda ni ba haka na kallon abin ba abi mai ƙa'ida akwai abubuwa kuma yanzu Malam Sanusi ka riga wannan tahowa kuma wani aiki ya faɗo to ka yadda zai ka tafi to kila sai babban namu ya ce a wannan zai tafi to irin wajen nan kaga sai mu samu ya samu matsalar sabani to ko kuma ga wanda an yi aiki an rubuta abin nan report a ce a wannan kai ka ci ka tsanani gashi gashi kuma yanzu kaga 2010 da na yi sakataren Amirul Hajj na aikin abin nan alhazai na kasa baki daya to shi mai alfarma sultan da Sokoto shi a Amirul Hajj to na samu sabani da members saboda wanda sun kasaba ni na ce musu doni kun ga ma'aikacin gwamnati ne yanzu idan aka kare aikin nan kowa watsewa ya kan yi zan fuskanci hukuma to dole in yi bayani to na samu gargaɗi nan da yawa to haka ma lokacin aikin to ko yanzu nan in ka duba wani lokaci tsakanin yan uwa ko abokai saboda ni wanda ne a kallon abubuwa ba haka mutane ka kallon abubuwa ba Malam Sanusi ina jin ciwo kuma ina bata mini da yaro karami gashi nan sagaga bai da wato alƙibla ina jin ciwon haka nan kuma ina jin tsoron ko yara na kun san su su abokan ku ne a lokaci nan nakan da sahi mu hito an ce mu kun ga masu tura baron nan masu menene su ma duk abin da kuke so na rayuwa suna son safa to ku addasa ku matsalar ku ta dan mu lokacin muna fushewa matsalar ku ta saboda ku san abin da za ku yi ku tallafa mu wadannan mutane ba su dai makaranta ba kuma saboda rashin samun dama da tsakani na da wanda aka gani nahi dama ne kurfi da a ce shi ma samu dama irin nawa ba sa abin da zai amsa to amma bai samu dama
shi dai an bambanci mallam Sanusi ba wai wani asalin gida ba ko babban gida ko kaito kauye ko kaito birni daman nan da bai samu kawai shine a bambancin ku to kaji kalubalen muna samun sabani wajen yadda ake kallon abu fi akasari dai kenan bin kaida dai shi ne shi ne dai to ka san abin nan in ka dubi abin nan ba siyasa kwashe kwashe kowa ga shi nan Allah shi kara sa amin amin sai daga gaba kuma ya ainihin ambasada yake kallon matasa da kuma irin yadda kalubalen su yake nan gaba kadan to ai su matasa har yanzu ne sai mu koma wajen shugabanci eh shi matashi kaman wuraren da har da turai ai wato tarbiya ne amma mu a matsayin mu na musulmi tarbiyar nan amma shari'a daga ubangiji ai tarbiyar shi yanzu kaga kaman turai matashi ai masa tarbiyan da ya gama sakandare nan to shi dogara akan sa ko iyayensa so tarbiyan da an kai masa ita ya ci tuwon iyayensa ya koshi kunya zai ji domin kuma kai kaga nan ba haka bane yanzu gashi inda mun haka yaro har shiga ma digiri ko NCE ko diploma amma ina iyayensa ka cishe shi to saboda babu tsari da akwai tsari kamar su kaga turai da na zauna idan yaro ya kare NCE ko diploma ko degree bai samu aiki ba to akwai abin da suka ce ma hostel nan zai koma ana cishe shi dan kudin sabulu menene yana nan ran da ya samu aiki shi kuma daga cikin ai kudin sa da ya kana dan diban wani abu don akwai wanda abba ya ko to kaji saboda haka kana jin kunya ya zama to ka dogara akan Okay. Ba gida yake tashi ba hostel yake kuma hostel zai koma amma in gidan su ne dauka dukan su ga ma amma ga tsari na to na san shagari lokacin muna jami'a ya so ya kawo irin wadannan tsari tsari amma ina ba a damu da shi ba to yau ka duba mallam Sanusi ga munan da yara sun kare diploma sun kare NCE tunda babu aikin hannu ba irin ku ba kaga ku da kuka abin nan kuna da aikin hannu wanda ba a samu aikin ba wannan zai ishi mutum to ga sunan suna ta yawo babu aiki to sannan a ce a zauna lafiya abinda wuya fa gaskiya yawa abinda wuya to duk waɗannan su matasa kaga kalubalen nasu yanzu uzurce suke saboda siyasa kwashe kwashe gare ta sai ga dan sakandare ya ci kansila ko chairman kaga daji ya kama da wuta motar da zai hawo ko gidan da zai shiga na daban ne kuma jin sakandare ya kare amma kai ka gama da gidi ko NCE ko diploma baka da aiki gaskiya kuma kana a karkashin wannan ciyama so siyasa da adda kwashe kwashe kaga ta kawo mana rudani da yawa saboda kowa na iya zama shugaba kowa kai ka iske mutum can daga yanayinsa babu kyau amma shi a kansila shi a chairman shi a dan majalisa to kaga su matasa da a ce za su yi hakuri su koma karatu don shi karatu ba shi an makamin komi shi an makamin komi to su bar sauri su kai ga abu to sai haga an dan samu dan zaman lafiya amma su kuma shugabanci sai sun tabbatar da cewa akwai ajiyar da an kai matashi in ya gama diploma ko NCE ko degree kamar ya zama wanda an kai muna to kaga sai ga mutane yara kuma sun koma wajen karatu kuma yan koma wajen karatun babu satan ansa kwatai ka abin nan kai jinga ko da wani malami ko mene ya rubuta maka waya ka ci maka ci bisa ga baka ci ba baka ci ba yanzu muna da yara kaga jaraban waye ko ne ko ansa ABBAA amma konya su yara nan garbanawa nace musu to wanda kai malamin makaranta yi musu jaraba ina jin wasu ko question din da ya rubuta ita suka sake rubutawa amma kun ba da kyau ba kuma sun kare waye ga certificate kuma ga ya anci to kaga duk irin wadannan akwai matsala ka gani to saboda haka su matasa da su na su su yi hakuri su bar batun bin irin siyasan nan ido rufe to
amma su kuma shugabanci su yi wani abu wanda yake zai kwantarwa musu da hankali don nayi save tun daga Zamfara Karatu Sokoto har Kebbi yanzu duk makarantun ne mu na koyon aikin hannu da sun mutu vocational centers vocational kan dubi wannan work school last wancan lokacin da na tafi babu komi wajen driving ne wajen koyon plumbing ne wajen koyon mini babu komi nan bata nan makwarci makwarci mu ce na Kebbi akwai ta da Bunza da Koko babu ko babu komi mu ce ba kaya babu komi to Mallam Sanusi gashi ana ta haihuwa Allah na rayawa muna zama haka amma shugabanci ba zai rinja shi adare shi don shi ka tsari yawa to saboda haka matasa su yi hankuri su ilmi shi ka hidda komi kuma shi ka tahiyar da komi duk da cewa ka fara bayani akan shawari kan matasa da kuma masu tasowa so a general gaba ɗaya shawara akan al'umma wa'anda ke ma'aikata na yanzu da kuma matasa masu tasowa don ganin su ma an yi kyawun koyi da su nan gaba to malasa ai kaga har yanzu ne za a koma wajen shugabancin don me dan shugabanci shi adda kun kaga shi adda dan sanda shi adda soja shi adda alƙali to wadanga duk hukumomi ne wanda in mutum ya yi laifi ga wanda za a su hukunta shi adda za a hukunta shi to malasa ne shi shugabanci yanzu gaskiya lalace saboda kowa zama shugaba shi ka a kamar yanzu tarbiyyar da na samu shekara 35 da na yi ina aikin gwamnati baka hada ni da wanda ila secondary school ɗaya ya kare ko diploma bai ma aiki bai zama kansala ko chairman za ka hada mu za a hada to abinda ka faruwa kenan ka gani so siyasa da yake tana da kwashe kwashe ko wannan ya zama shugaba shugabanci fa ba karamin al'amari ba sai ka shirya masa siyasa dai ta taka rawa sosai wannan da gaske ta gurbata barbariyar al'amura ta gurbata abubuwa in ka ce ma kana cikin siyasan kana da hangen nesa kai ga abin da za ka kuma sai a ce ma gwamna ko in minista ne muka hanya a ce to wannan fa yana kawo matsala to yana kawo matsala kuma son shi kan shi wuce maka idan rawa shi wuce ka sai a je ka yana ga an saka ya mutu to al'amuran da ka faru ba kenan sannan shugabannin da na yi aiki tare da na yi da su to ina iya kirga ɗaya biyu wanda ina yi magana da su in ba shawara kuma shi professor galadanci yana cikinsu muna zauna daga nisa shi ceran ka daɗe ga da al'amari shi kuma shi ɗauka akwai wani ambasada Yakubu Bala ɗan Nasarawa ne ɗan Doma ne shi ma na yi aiki ƙarƙashinsa a Gini Bissau to in muka zauna na ce masa ga abin da nake gani to yana da shawara to amma ina ga maka Mallam Sanusi mafi rinjaye shugabannin yau gaskiya ba su da shawara kuma mabiyansu saboda sun dogara a kansu ganin su ya faɗa musu gaskiya yawa komi a ranka shi da abu yayi kyau ai haka al'amarin nan shike ko da ba haka shike in ba haka shike ka gani akwai abubuwa da yawa da suka faru da waɗannan shugabannin in ce musu ga yadda al'amarin shi ke to kuma inda Allah ya taimake ni na ci nasara ban taɓa ba da shawara ba an ka samu matsala to kaga tunda akwai tarihi to suna ganin lokacin da duk na yi magana ne ga gani na to ko da gaibu sai Allah amma dai ni ya san gaskiya madalla to amma mafi rinjaye babu gaskiya ga al'amura da shi na kawo mana matsaloli cikin ƙasar nan kuma abin na ƙasa ne baki ɗaya fa karka ce wai nan arewa ko kudu ko menene ƙasa duniya ce to bari a ƙasar mu dai da tukunna ƙasar mu a yanzu kaga su tura su ma suna tasu siyasa amma suna su akwai tsafta ciki akwai tsafta ciki mafi rinjaye na kona Afirka in ka dubi irin su na halarci
zaɓe na shugaban ƙasa na mallakan Faransa Niger lokacin Isu Mamma Kamaru Paul Biya na ƙarshe shine wanda ta Senegal kwanakin baya to mun taimon ga wanda suka zaɓe su a gani kuma mutasan da hake magana su sun kai rawan gani to ni muna mutasan mu kai kaga wani ma lokaci ai bi dan ranar siyasa baka dan 2500 shikenan sai a canza maka dai to mun ga zaben Senegal ka duba ha wanda ya ci zaben fa daga Hurson ya hito fa daga Hurson ya hito Hurson ya hito to amma da yake su mutasa sun jajirce cewa in wa ba a za ba a ba su sakamakon abin da sun ka zaba ba to tana birkicewa to yanzu an ka dubi yanzu wannan zanga-zanga da aka yi na yunwa menene dishin menene babu gaskiya a ciki Malam Sanusi yanzu ba sai na hadu sunaye ba akwai gwamnonin waɗanda ba su misa mulki yanzu waɗanda ba su da da ake cewa case da EFCC akwai babu ko daya me yasa ba a yi musu zanga-zanga dibi gwamnan bankin na ƙasa wanda ya rikita ƙasar nan da akan kuɗi ya wahal da mutane har yanzu yana nan an yi shuda maganar da duk waye zanga-zanga to yin sannan yanzu ai gwamnoni su kusan su zuwa kashe ƙasar nan gwamnoni tunda yanzu kamar shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya cire tallafin mai kuɗin wa yake ba gwamnoni ya fito da to me sun kai da kuɗin bisu kai da kuɗi nan da na sani Sokoto Kebbi Zamfara har yanzu dai ga mu nan da yara ba su da aiki karatun ma na yara dan scholarship mu duk su akan scholarship muka karatu wani lokaci nan gida ma kayan abiya suna ɗauki yara kai ƙasashen waje wani lokaci su ta gala su galabaita can kayan aika da kuɗi so mun mai da hankali ga gwamnatin tarayya kuma nan gida ba mu damu da shi yanzu ba akwai magana ma lokal zaman can ko magana sa ba ai to da bale gwamna amma su sun ka halaka kasan gwamnati sun taka rawa sosai wajen mutuwa kasa kwarai da gaske to yanzu ka dubi sha'anin lantarki faɗa mini jiha ɗaya wadda gwamna ya ɗauki mataki shi ba ta lantarki karan kanshi karan kanshi babu kuma suna iyawa amma yanzu ka ga gwamna ya gama a shekaru hudu ne ko takwas ya yi jiha kuɗi jiha gaba ɗaya da jiha gaba ɗaya tun da jiha sai gaskiya ana bin ta bashi shi ba mai sakwasi sun kwabo haka lokal gamban jami'a haka lokal gamban jami'a so kaga su suka su adda mutanensu ba a yi tsari sai ka ga gwamna ya ci zaɓe kaga ya yi SA PA guda nawa amma graduate ko na diploma ko na NCE ko na degree a ce an ɗauke su aiki sai dai tsinta-tsinta waɗanda a kusa gare su mamuwa da munka amma ka samu aiki babu shi yanzu babu so ƙasashen da mun ka tafi kamar Saudi Arabia da muka zauna to kaga sunan mamallaka ne sarki ne saboda haka can kaga ba su da rikicin siyasa irin namu a ce ko akwai yan majalisa da abinda sarki ya ce shikenan ta zama na tsari ne na gargajiya mafi al'ada amma mallaka ne abinda sarki ya ce shikenan kamar yanzu ka dubi masallatan guda biyu na Makka da Madinatul Munawwara to kaga shi sarkin karkashin sa suke saboda haka da ya ce a kashe biliyan dola ɗaya babu mace a saboda haka za a ake aiki kurjanjan mu nan kaga shugaban kasa sai an kai parliament national assembly house of rep senate a ce kaza a mai suwa mai shi gyara to kaga su can ba haka bane saboda haka kuma ga kudin suna kamanta bakin gurbin su ma suna da nasu matsaloli masha Allah ina ganin iyakacin abinda muka zo da shi nan kenan sai dai zuwa nan gaba in Allah ya ba mu dama muna da neman ƙarin bayani nan gaba kaɗan. To na gode kwarai da gaske amma akwai ai wato ku 'yan jarida ma
wani lokaci muna zargin ku dan saboda mafi rinjaya wani lokaci ɗan siyasan addaku to kaga saboda haka in ɗan siyasan addaku to inda baki karkata nan miyo ka zuba wani lokaci suka cewa sai suka ci ga da za ku yi ga na san mun yi conferences da yawa akan sha'anin media houses a Abuja cewa saboda ɗan siyasan su adda media houses din wani lokaci suka turawa aikala amma to kusan cewa kuna da rawar da za ku taka na wato tahiyar da al'umma saboda har dai yau sha'anin social media kaga in ba yanzu kaman wannan TV naku Equity kaga yan anka san ku da faɗin gaskiya a ce a to inda Equity TV ya hito to gaskiya mun amince to amma in yin siyasa na karkata ku to sai kaga abin nan a ce kai da Allah Equity TV ne zan ka faɗi abin kana bin batun su to kuma kuna da rawar da za ku taka abin nan ku tafiyar da mutane ko al'umma har dai su matasa din kun ga matasa yau gaskiya wato ina tausaya ma matasan dan wallahi mallan Sanusi ni'ima Allah ya muna ni'imomi da yawa a Najeriya bakin gurgudun yawo Libya ka san ana cewa gashi na zauna Libya da shekara wajen 2.5 to baka gana baka gama ni'imomin da Allah ya muna nan gasa ina Libya na bar Libya 2009 lokacin shi Madugun shina cikin abin nan dasa yana cikin mulkin sa yana cikin mulkin sa to doya idan aka kai mana doya can tun abin nan ba babba ba inda ta tsake ko kasa kasa abin da muka sayan dan abin nan da aka ce saye guda ko lokacin nan wajen naira 2000 a Libya 2009 kenan kayan wannan tun ta kaga tun na shekara 2000 kace 2007 2008 sannan 2009 sannan kai ta malalekunta don ta kaye ka hanka samu ta ka gani lalle muna da nema ni ba saboda abin nan ba mangoro idan na zo nan su manya ma'aikatan Libya kamar Minnesota dina mangoro daga gozori duk wanda ka kai mangoro ka gama da shi to mun da mangoro da wata tsaya ce wata tsaya ta ba an sai shekara biyu ma bai shashin to bale in ana kakarsa so nemomi Allah ya yi mana hadda ina abinci amma ina bokan gida baya ce sai mai ta kuka mai ta dina amma yanzu da tsanani ya zo ai kaga yanzu kuma an fara hankalta kuna gaskiya ku abin nan media house kuma kuna da naku a rawar da za ku taka ga sha'anin al'umma muna fatan muna ina muku fatan alheri ga yayi kuma ni lokacin da kuka nema inda akwai appointment zan asa muku insha Allah gode kuma sosai da ke midiyoyin akwai na zaman gwamnati sannan akwai masu zaman kansu to ai aka sani masu zaman kansu din ba su cika karkata ga harkar gwamnatin ba eh amma to ai ka san mafi rinjaye ai suna kuna da sponsors lalle haka ne ai wa masu daukan nauyi eh to ka ga to Allah shi kyauta sannan ku so masu kallo daman laifin dadi karewa yau nan muka zo karshen wannan tattaunawa da uba namu wato ambasada Halilu Sudangi Shaibu wanda insha Allah idan lokaci ya yi muna za mu koma gayyato shi a wannan gidan TV namu saboda mu ƙara tattaunawa akan gaba ya ba mu shawarwari kama daga matasa masu aiki zuwa ga waɗanda kuma suka yi ritaya tare da shi so kada ku manta kuna tare da shirin mazanjiya shirin wadda kuma tashar mu ta Equity take kawo muku tare da ni Sanusi Muhammad Husaini kuma kada ku manta muna da YouTube channel namu na Equity TV Sokoto tare da kuma Facebook namu da na Equity TV shi ma Sokoto assalamu alaikum